duk galibin masu kuɗi da masu mulki na gargajiya da na siyasa wallahi aeroplane suke bi. Wallahi yanzu in kana so je ka kawai yanzu iyafan na Kano za ka yi ta ganin manya suna hawa jirgi sun daina hawa mota. Duk motar da kai gani yanzu mai tsada akan hanya kar ta tayar ba da hankali wallahi direba ne, sai a bashi 5,000 10,000 15,000 bayan an cika mai tanki da mai kudin abinci sai a ce ai an sace direba na. Allah zargi talaka yana cikin tashin hankali. Jama'a ku nemi kuɗi. Amin. Wallahi malam baka da kima baka da daraja, saboda me in an sace kama zai nemi wani, kuma motar ba a gabansa take ba, miliyan 7 miliyan 5. wallahi ka je in ka karasa da motar ka ba hanya, ni za mu haɗa ji. Dala ba haka bane? Akwai imani a cikin wannan? Masu kuɗi ba ku da imani sai yan kaɗan. Ayan aka tafi da karatun a haka akwai ganganci, kai ma ka sani. Masu kuɗi ba ku da mutunci, wasu daga cikinsu. Wasu suna da me? Masu kuɗi ba su da kirki sai me? Yan kaɗan. Wallahi duk mai kuɗin da ya ce direba bana saba hanya ko je ka ma haɗa a can, shi ya bi sama kai ya karbi ƙasa, kai daga ji ka san kabari ya tona ma. Idan Allah ya sa ka zo, why you are very lucky, you are a lucky man. Amma shi ya gama wayo, ya tsallake mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ba haka abin yake ba, nan wai dabara ce. Wallahi malam direbobin da kansu suke wannan koken yanzu, da kansu direbobin suna wannan koken. Wallahi an zo cin abinci kuka ɗan haɗu da su a hanya ko zariya ko wani guri an yada zango, kaga wani ya zo da rantsatsiyan mota yana sauke tintak ɗin sai ka ga rigarsa a duje a koɗe. Direba ne an ce ba hanya, direba ne, amma shi da 'ya'yansa wallahi aeroplane suke bi yanzu. To wannan me yake ba mu alam? Abu ɗaya ne, yaushe za a gyara Najeriya? Kun gane? Wannan shine abin da ya kamata mai hankali ya tunani. Wayannan ba su yarda su ba hanyar mutuwa ba, kudinsu zai saya musu hanyar da ba mutuwa. Amma talaka da ba yadda zai, in aka kore shi daga wannan tukin ba yana cikin tashin hankali. Da haka ya fi kwammata ya sai da ran nasa akan ya ajje wannan aiki. Wannan labari ne amma ban san ingancinsa ba, amma wani ke gaya mun. Wani mai kuɗi kafin a gano bin aeroplane ɗin, idan za su tafiya da direban sai ya bashi kaya masu kyau ya sa, shi kuma sai ya sa dujajjiya. A zuwan wai direban shi ne mai motar, shi ne mai kuɗin. Idan da za a tsare su wai dabarar sa, da an ganshi mai raka alaji ne. Haka shi sai a damke shi a kada direban daji, shi kuma sai a bar shi da motar ya taho. Kaji mahaukaci. Allah ka shiryar da mu.